dine bai zo ba mai uwa a gaban murhu ba za ya ci babu miya ba in ka gane Allah ba ka ki ka sha wahala ba amma kuma komai in ya zo kai duban rawa eh ai akwai bambanci a tsakanin yaro babba in an mara ma ai Allah bai yani ba magana zarar rubunu kai ba kyama ba na shiga ban dauka ba ba ta furta barawo duba kai kwa mu shagal duwa cikin Allah wa munarku kowa ya gane ina ya tsaya tabbas sai warku mu gale duban sabo ko ko zarkaku mu duban kanmu mu ji tsaron Allah rawa eh mai bacci farka in ko ka ji za a yi ba kai mai tafiya baruwaye kai kalli gaban ka ka sa kai kai mai zakin mu mun fada maka ba mu ba kai aikin mu muna kai mun zance mu duba duba soyan bai da mu da ku da amana mu shagalti kawai walbai burga mu raka mu je min so a cikin manjaye mun sallama kan mu mun take mai yin zamba shewa ne suturan mu shine fa abun farin mu shine kibular mu jagoran mu abun koyin mu mun sallama kan mu a gare shi muradin ran mu shine ya tajalli a dukan sufatan duba kai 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 ya gausi ba ne alam ba in an ja ka ja ba za ga alkhairi ba da biyar sabani magiyin ka ba zai daina ba makuwa da makanta a gare su ba za su guce ba da akwai mamaki mai ja maka gausi saraki mai rabon wahala dai bai jin bar kalmar baki ka biya ta wurin kai wannan aikin sai zaki wasu sun ci kasa dai ta na she fuska da baki ya sha ba mu gani dai in za a yi ba jirwaye wai mu za a yi wa shirme hatarawa waye ya sarrafa allo dan malam bai yi saba kai ba wani tsoro ba kwaro mun sha horo eh goga ka sha goga in ko ka ga za shiga taro kai zuru ba ta jin fazuru ai ya dai faro eh ko an saba dai sai an jure dan baba kai yaro maza kuma gausi ya watsa shirinka kuma har abada dai ka je ka saba tsarinka ka taba ka ji gengen in ko ka matsa ka sha kanka ko za ka gwada dai dai fuske nake mun baba da awa kariya ce kowa ya ji gausi batun ne ba ma zalunci ba amana alkhairi ne ku dai a gurin mu ba ja gausi Allah ne kuma ba laifi dan kun ja ai ba ku gane ba gausi shin kura a ruwan sanyi baka sauka kuma ba zato ba warka ta zo a zuwanka bayi da yawa dai sun bar yan kalal jaka kai musu nan ba kai stan ba su kauce ma ba gamji sha sara da sassaka ka girma garaje wa zai iya ne sun buga sun faɗi mazaje kai duku wani dai gausi dai babu garaje ta jan mai kin sa dan kara wuta mu ci gumbatu kai aure fasadaki ne nan take mai kiwon shanu zai jura gamo da fatake duk wanda ya aika tilas ya jira dan aike mai raba mu da gausi ban ji ban gaba ko da sa'aba kai wa zai fada wuta gashi yana dubawa ramin halaka dai wasu sun ci gaba aunawa to barama kenan dan uwa sai ai ta kulawa gausi rama ne amma ba kowa ya sani ba kazo na zo ba za ka yi min tiko ba ni ba zan yarda a kasan wani in zauna ba eh in ba gausi ba ba mai mun komai kan duba shau ya bai kowa yanci wallahi mutane kai kar ka sake dai wani yayi maka juyin zaune kar ke shehin ka mabutar ka batun hakunne kula kar ka biyewa yancin ta ka fada zamba
shanu sai shanu mu babu kawo bisa kan mu mai yin hasada dai a gare mu fa dole ka damu domin gausi ne ya sarrafa duk lamuran mu kuma ba a sashi ba a fana shi kuluwa mai dan tsora ashe dai sun kwana da sinin baki ai ba daga nan ba wawa ya gaida saraki mai rage rage zai ba illa guji sarki hannu ba ya yin kanta ko daiwa da silaba Tarabin alaramma da girman sa ku yi duba mai kai na muridin da ya anshi dari ka yau ba eh mai rawa da bazar kashe Gausi bai zan matsala ba daga yayan baba sakon ya iso ga masoya ko yan fayra ne kamilawa ne baje gayya Gausi ka tsare mu ka kula mu ka bar mu masoya sai billahi osun rabi mai ajide dan baba eh kuma baraba